alhaki muka kama wa baba Nasir sabon gwamna da mun ce mai manoniyar Kebbi shi ta nuna kai maka makauran Gwandu gwamna Ingila ga Wakar masoyin Kauran ya ce za ya mai da komai sabo da dai muƙaddiru ya alhaki mu komai sai kayan ji ya Allah taimaka wa Kauran Gwandu kai ka kage mutane cikin gari dabbobi daji ya Allah taimaka wa Kauran
yake